Sauri ba gudun zuwa ga wasu za su je gurin Annabi babu Faduma. Da kai na iya muni kada dan abubuwan da dafalalar ka kai muni in wazakar da wanda ya tabu kan rashin sani in sun sani buwai kai mun abuwa sauri ba gurin zuwa zira ga wanda domin shi ka zaba Adamu wannan da shi ya kore sharrin su zalimu Allah ka ya salatin adadin karayimu sanadin salatukan hikima ta ta hawa tauri ba gurin zuwa ka wasu za su je gurin Annabi babu Faduma maulati bara nake uzuri ne na Faduma ya umma Alhasan kin mun gashi kin kuma ki dadan haya batula in bawa al'umma komai ke kike rabawa me rai da rayuwa tauri ba gurin zuwa ya alitar na kin makiya sahibul asr nazo imam ayarje in furta waqi'ar dan juriyar da kai maulana rambadar ni jura sharrin makiyan da ke zuwa sauri ba gurin zuwa ka wasu za su je furin Annabi babu Faduma ɗayan batula mai sauti ba da tambura dan mun yabe su ne wasu suka fara hantara to an yabe su din Hassan Husainu kubura ƴaƴan Sayyidul Wara masu tafi da shakuwa sauri ba gurin zuwa mace ya mama Zainaba tun faru ma a kan san ki nake ta jazzaba duk san da zan tuno Zainabu dole in yaba billahi lazim a mata ke ce kawai kuwa Zainaba ka wasu za su je furin Annabi babu Faduma jama'a ku kara jin mu da me yau na zo muku wasu ƴan bayani nake so in faɗa muku zan so ku gode da ni'ima Rabu ya yi muku kar ku sake a ɗau tunaninku a kan shi ɗimuwa sauri ba gurin zuwa wani abu ne ya faru wanda ina hankali yake sun ƙyale tushiya wai ganyenta sun riƙe in ba makafi ba ne bai na idan yake ciwo ne ya kama ruhinsu yake ta motsuwa sauri ba gurin zuwa ka wasu za su je furin Annabi babu Faduma kuma ku tare za su je amma babu zahara neman kawan kare dola bin ya gagara yin haka sai idan da canza wa ilahu kadara Faduma tai kane kane sai da ita ake zuwa sauri ba gurin zuwa sausai ne ya sa barayi suka kunna jiniya an fandare wa tabbas an kama gaibiya ka ji malami a yau kuma ya kama mafiya ga me zuwa fataskum ya doshi kuntuwa kai ba gurin zuwa ka wasu za su je furin Annabi babu Faduma wasu zindira arami da nufin zuwa sama a garin fita su kai ƙasa lallai ba an kuma an samu makirai sun cutar da al'umma sun ɗau guba suna ba ku allurar ƴan uwa sauri ba gurin zuwa
sani bata ya zan buka musu bayan abun da awwali ya fada yake musu duk me izu izu ya wuce wanda ke nusu yaran Hausa na gurin Hausawa mu je zuwa sauri ba gurin zuwa kawasu za su je gurin Annabi babu Fatima zara dukan ayyukan halara dake ake naga duk cikin halitta Allah take yake Chaujin Muhammad Rasulullah ke yake duk me sanya yi wa Allah abu ke yake yi wa tauri ba gurin zuwa na ta auren kishi ya daura ya fada wa annabi adashin mu mu da annabi san zara ne zubi da an so ki zara an so Allah da annabi dan haka mun rike ki komai ma ke muke yi wa sauri ba gurin zuwa kawasu za su je gurin annabi babu Fatima annabi zuwa kun so dole ta Fatima ake ita ce muluniya ko ma bara yake taskaru bangiji a gidan Fatima take ya yar Khadija fadarki nake shirin zuwa ya umma zara shadar makiya Fatima zara umun saki da ka ce kana san ta si tai maka farmaki wai kuma su ce da kai sun rike darai jiki wai ko aka bar shi tsabar sun fara tafuwa sauri ba gurin zuwa kawasu za su je gurin annabi babu Fatima in ka maza da sai sun so sai su ce maka wai in ka so ma aiki ka so su su duka hubbu nabi wa hubbu ali annabi ya ce maka da ɗaya ce hubbu nabi zai ce yayi tsayuwa sauri ba gurin zuwa a kula da ƴan ciwa ciwa a kama Fatima ƙarya suke da san annabi babu tantama mu ai ma'aiki da kansa ya ce mu runguma ya rike Fatima ya ce mu rike babu raguwa sauri ba gurin zuwa kawasu za su je gurin annabi babu Fatima ɗan uzuri bara na wuta maganar akwai yawa Allah ka kara kara fahimtar da ƴan uwa makiya batula ilahu ka sa su rusuwa dan alan da si da al'alawi ya ilahu ma turi ba gurin zuwa ga wasu za su je gurin annabi babu Fatima ga wasu za su je gurin annabi babu Fatima ga wasu za su je gurin annabi babu Zahra